akwai wata yarinya a Gombe antin gidan gwamna kai yarinyar nan aljanna ce tabba yarinyar nan fa ta bugo min waya na rantse ka san Allah ba ka bi na bashi rantsuwa sai dan an hin turare cas haka iya zuwa iya samu na saboda Allah daraja dan hodiyo daraja dan hodiyo to jama'a ko foto kana ji ko har Allah nake ne wanka ta bugo min waya sai in daga kara a jiki na inda wani akwai wanda yake min binta su da saka ka san kakan kakata ta dade da rasuwa kakaka ko da ta tayi rasuwa ko wani agogonta da ta bari a cikin rijiyan gidanmu to har rijiyan gidanmu aka zo aka toshe hi har aka zo aka tayi irin ginin nan na yabe naji dai aka fara hakan wannan yashi na rijiya sai aka gina gida ras sai da aka gama ginin gida tab rannan ina kwance yawa ina bacci a gidanku sai ka jiran irin kara ta jikin bango din nan sai nake jin wani kyak a sha agogon nan da ta mutu ya fada rijiyar nan a sha shi yake buga to ya aka ka gane ana fitowa da shi ko latin minti ɗaya bai ba ni ne na sayo masa agogon kakan naka shi yasa haba ai da can hannu yayi